mutane da yawa suka riga suka sani daga Bayelsa ne suka zo, kuma suna manne an kawo su tun watan Janairu, amma illan batun COVID muka dan dakatar da aikin, sai muka gabatar da aiki 10 ga watan Agusta. Kuma bayan binciken da aka yi aka samu dai suna manne ne yawancin dai hanta ce ta zama ɗaya da kuma haƙarƙari, sauran hanji da sauransu kowa tana da nashi. Tagwayen wa'annan mata ne, kuma yawancin wanda da turanci ake kiran identical twins. A tsakiya dai inda muka samu sai muka raba, kuma akwai na'uran da muka samu yanzu da ya sa wannan rabon ya zama bai zub da jini sosai ba, kuma an samu an yi shi da wuri, kuma hanta ko da an rage rabinta za ta iya sake girma ta zama kamar yadda ya kamata. Shi yasa in an yi transplant na hanta ba gaba ɗaya ba, ko rabi aka sa, yana cikin abubuwan da suke jikin ɗan adam da za su iya sake girma su yi kuma aiki yadda ya kamata. Alhamdulillah sun warke bayan kwana 3 da gama aiki, sun fara wasa.